Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na daga wasa. A kwanakin baya wasu daga cikin makalla wannan shiri suna tunanin cewa shin wannan idea shiri ta kare, domin suna ganin cewa wannan hutu da suke tafiya hakan ce take faruwa. Sai ko masu kallon wannan shiri ba hakan bace take niyyar faruwa. Domin kuwa abin da ake tunanin zai fara a wannan shiri babban al'amari ne wanda zai jijjiga mai sauraro. Domin kuwa masu kallon wannan shiri abin da yake faruwa wata ko Mufida ta fada soyayya ta gaske da wannan jarumi da suka yi aure na daga wasa, kamar yadda wannan shiri yake. Ina wani zan je idan ka amana ne in duba jikinka. Ba wannan ba. Albishirinki. Idan Allah da wannan mayan yaron sai ya baki takardunki. Da Allah mu da gaske. Wasa ne? Ina wasa da wannan babban al'amari ne? Ai ba abun wasa bane. Amma ya ke kika sai kina. Sace shi na sa aka yi. Yana ta na bashi a hannunsa su. Wujijjiga min shi tukuna dole ya baki takardunki. Ni na kake hada rai. Kai yazo kuma ka kan bashi azaba. Su je su kashe shi. Au, to sai shi kiya ji? Wallahi ma ba wato sai shi nake ji ba. Kada su je su mai abin da zai rasa rayuwar shi. Kin ga ko wani mu hakura cikin sauki sai ya sake ni. Na lura ke baki da hankali. Gaskiya sai na san duk hanyar da zan bi na gana ce. To mai sauraro, kuna ganin cewa Mufida za ta bari a ci gaba da gana Ammar azaba ko kuwa za ta cece shi? Domin kuwa a wancan bangare na 'yan daba wanda mahaifiyar Mufida ta sa su kama shi su gana masa azaba domin ya sake ta, sun yanke shawarar bar su kashe shi tunda ba irin azabar da basu bashi ba domin ya aikata abin da suke so. Amma haka kana so ka ci yaran da ya aikata abin da suka muka yanke shawarar kashe shi tunda ba su samu abin da suke so fata da yaran nan mun da kar suna yanke shawara ke da wuya sai ga zuwa Mufida. banza amma ya ki abin da aka sashi wallahi. To babu shakka ina ga zan cire tausayi a zuciyata. Aka shi lahira shi ne kawai. Amma ita ta tsaya tana wani abubuwa haka. Ba zai yiwu ba. Ce kuma wace ce? Daga ina ki? Me kika so yi na? Dakata. Ki wace ce? Kuma daga ina ki? Ya zo ne in ninka muku kuɗin da aka ba ku ka tsare shi.